sannan kuma ɗaya daga cikin dubarun turawa yadda suke suna zuwa suna ɗibar arzikin ƙasashen mu shine su zo su samu wani babban mutum ko kuma su ga wani mutum wanda gaskiya yana da alaka da abin da suke son samu, su zo su liƙe masa baki. Idan na ce liƙe baki, su bashi wasu maƙudan kuɗi, su mayyan kuɗaɗe, sai zo kawai ya yi shiru da bakinsa, su zo su ɗibi abin da suke so su gama su tafi. Wannan ita ce dubarar su. Kuma abin kunya sai ka gama ana amfani da shugaban ƙasa, wani minista ko kuma wani mutum da mai aikin gwamnati don ganin cewa an ci amanar ƙasa. Al'ummar ƙasa ta zo ta zaɓe ka don ganin cewa ka samar musu ci gaba gaba ɗaya, amma kai kana samar ma kanka ci gaba, su kuma al'umma kana maida su a baya. Wannan abin bai dace ba. Ok, kenan ina gaya muku ci gaban ƙasa abu ne wanda ke farawa a cikin kwakwalwa. Dole sai in mun wanke kwakwalenmu ne za mu iya samar da ci gaba. Mai hasada dama bai da wani abu. Mai hasada mutum ne mara tunani wanda gaskiya shi bai san inda rayuwa ta dosa ba. Dan uwanka ne fa ya zo da wani abu na ci gaba, maimakon ka zo ka taya shi murna. Idan ya ci gaba tamkar ku duka ne kun ci gaba, amma kai kokarin kake kaga cewa shi ya faɗo. Kai kana cewa kanka ko dai a ci gaba tare ko kuma duk a faɗo ko kuma kai ka ci gaba. Kun gane abin? Kai kana yi masa hasada, kana cewa ko a ci gaba tare ko kuma duk a faɗi tare ko kuma kai kaɗai ka ci gaba, amma kai ba za ka yarda ba shi ya ci gaba. Kun ga kenan mai hasada mutum ne mara tunani, mutum ne wanda yake wawa ne. Abin da yasa Afirka ke baya. Afirka ce ƙasa ta farko inda mutum ya fara aza kafar shi a cikin duniya. Duniya gaba ɗaya Afirka ce ƙasa inda mutum na farko ma'ana Annabi Adam ya fara aza kafar shi a kai. Ba ni ne na faɗa ba, yadda na karanto ne a makaranta. A cikin ƙasashen Afirka ana samun abubuwa da dama na arziki waɗanda ma ana samun wasu ma'adinai waɗanda har yanzu ba a ma tono su ba, waɗanda har yanzu ba a ma gane amfanin su ba. Duk wannan a Afirka ne ake samu shi. A Afirka muna da mutane waɗanda suke suna da baiwar gaske, muna da mutane waɗanda sun ƙware a cikin abubuwa da dama na rayuwa. A Afirka ne aka samar da mutane waɗanda suka samar da ci gaba wanda yake mai yawa a cikin duniyar nan wanda muke cikinta. A Afirka akwai mutane da dama, akwai al'adu daban-daban. Mutane suna da ƙarfi, mutane suna da iko, mutane suna da baiwa, mutane suna da kuɗi, mutane suna da duk abin da ya kamata a ce al'umma ta samu. Duk wannan Afirka ana samun shi. Ba abin da ya saura ga Afirka. Duk abin da ake bukata don a rayu duk akwai wannan a cikin Afirka. Ba abin da muka rasa. Tambayar anan ita ce duk da irin waɗannan abubuwa me yasa har yanzu Afirka ke baya? Cewar da aka yi Afirka ce ƙasa ta farko inda aka fara samun mutane, me yasa yanzu idan aka haɗa ta da sauran ƙasashe na duniya Afirka ce ke zuwa a layi na ƙarshe? Me yasa duk wannan ne za mu gwada gano a cikin wannan bidiyo. Kenan a cikin wannan bidiyon namu na yau za mu ga abin da yasa Afirka ke baya. Duk da irin abubuwan da aka gare mu na baya waɗanda na faɗa, to in gaya muku akwai wasu abubuwa waɗanda muka rasa, waɗanda su waɗannan abubuwa ba wai abu ne wanda za a iya zuwa a taɓe shi, abu ne wanda za a iya zuwa a ɗauka a ce ok gashi nan, ba wannan bane. Irin waɗannan abubuwa cikin kai ne suke, su ne muka rasa. Ina jin wajen guda 7 ne a cikin wannan bidiyo za mu gwada gano duk waɗannan ababe, za mu ga abin da yasa Afirka ke baya. Abu na farko da ke hana mu Afirka ci gaba shine rashin haɗin kai. Tsakanin mu ba mu da haɗin kai. Duk abin da mutum zai yi sai kaga mutum ya fi da su ya keɓance ganga ya yi wannan abin. Matuƙar ka zo da wata fikira, idan wani ya ga cewa wata fikirar da ka zo da ita bata birga shi ba, me zai yi? Kai tsaye zai yi kokari domin ganin cewa ba a yi amfani da fikirar da ka kawo ba. Ko da ma wani ya san da cewa wata fikirar da ka kawo za ta iya samar da ci gaban ku gaba ɗaya, amma me kasancewar ba shi bane ya zo da wata fikira, zai sa ya yi duk abin da ya kamata shi domin ya tabbatar wa mutane cewa fikirar ka ba mai kyau ba ce. Duk wannan rashin haɗin kai ne. Duk abin da mutum ke son shi ya fi da su ya keɓance ganga ya je wannan abin, gudun mutane su zo suna gaya masa ai wannan abin bai kamata a ce ka yi shi ba, ganin cewa ba shi bane ya zo da wannan abin. Idan mutum ya zo ya fara wani abu wanda gaskiya abin mamaki ne, ya kamata a ce an zo mutane an taya shi, ba wai dole sai kuɗi ba, wani ma magana kaɗai za ta ishe shi, wani ma kawai ka zo ka bashi kuzari kana cewa a dage dai wannan abu ne mai kyau, irin wannan ma ya ishe shi. Duk da cewa ana buƙatar kuɗi domin ganin cewa an ci gaba, amma me matukar mutum ya zo da sabon abu wanda ana ganin cewa abu ne na ci gaba, za a yi kokarin maida shi a gangane, za a yi kokari a ga cewa wannan mutum sunansa bai fita ba. Rashin haɗin kai shi yasa ina gaya muku akwai mutane masu baiwar gaske a nan cikin Afirka, amma me ba a san su ba. Me ke faruwa a ƙasashen Turawa? Idan mutum ya zo da sabon abu, ko da ma ana tunanin wannan abin ba zai yi amfani ba sosai, wanda ba zai yi tasiri ba sosai, za ku ga an fara haska shi akan TV, ana maganar shi akan rediyo, ko ina ana maganar wannan mutum don a ga cewa an zo an tallafa masa ya cika abin da yake son cikawa.
su can ba ruwansu da wai waye ya zo da fikira wa ke son aikatawa, a'a su abu guda da suke duba shine matukar wannan abin zai samar da ci gaba ko kuma watakila zai iya samar da ci gaba. Wasu abubuwan ma ba su da tabbacin cewa za su iya samar da ci gaba, amma me kasancewar al'umma gaba ɗaya sun zo sun ba wannan mutum karfi, wasu kuma sun taya shi domin ganin cewa ya cika wannan abin, sai ku ga cewa abin ya yi tasiri daga ƙarshe. Rashin haɗin kai ne muke damun mu a nan Afirka. Abu na biyu da ke hana mu Afirka ci gaba shine nuna ƙabilanci. Kun san ana ce muna a da Afirka ƙasa guda ce, Afirka gaba ɗaya inda kuke ganin yau akwai dubbannin garuruwa, to a da gari guda ne. Bayan turawan mulkin mallaka sun zo ne iya su sai suka saka muna tsarin su a can, domin a can sun rarraba yankunan su. Kuma ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka rarraba Afirka zuwa gari shine sai a ce kai wannan ga garin da zaka ɗauka, ka ɗauki gari kaza ka kuma ga naka garin. Domin turawan da suka zo mulkin mallaka akwai masu French, akwai masu kuma yaren English a ciki, kenan sai su masu yaren English aka ba su nasu bangaren, su ma masu yaren French aka ba su nasu yankin. Kenan yau kana isa cikin wani gari kaga cewa suna French ne a can, tabbas turawan da suka musu mulkin mallaka yaren French ne suke yi. Kuma duk garin da kaga cewa English ce ake yi a can, a nan dai Afirka, tabbas turawan da suka musu mulkin mallaka English ne suke yi a wannan lokaci. Yanzu bayan an zo a raba garuruwa, ina magana ne akan lokacin da muke yanzu, sai ka ga mutum da ya shigo cikin wani gari aka gane shi ba dan garin bane, ko kuma aka gane cewa shi ba kabilar garin bace, kawai me ake za a fara raina shi, za a ma yi kamar shi ba ma dan Afirka ne gaba ɗaya ba, wanda wannan bai dace ana yin shi ba. Nuna kabilanci da dai sauran ababe duk wannan bai kamata a ce muna nuna shi ba tsakanin mu, matukar mun san da cewa mu din gaba ɗayan mu tsinciya guda ce, duk a cikin Afirka ne muke. Idan ya kasance kana gaba da wanda kuke cikin gida guda, ta ya zaka iya galaba akan wanda an waje kenan? Ina nufin idan kasance a cikin gida mutanen da ma ke cikin wannan gidan ba su da haɗin kai, suna nuna kabilanci a tsakaninsu, wannan na nuna yafi wancan, wannan ma na nuna yafi wancan, ta ya kuke sun ci gaba kenan? Ta hakan ba za ku iya taɓa cin galaba akan wanda ya fito a waje ba domin ya zo ya yaƙe ku, domin ku iya cin galaba akan wannan, domin kuma ku iya samun ci gaba. Nuna kabilanci da kuma nuna ni na fi wani, da kuma nuna cewa ni na fi wani asali, ainihin su wane ne suka zo suka iska mu anan, duk waɗannan abubuwa bai kamata a ce muna yin su ba, matukar muna son ci gaba. Nuna kabilanci ma shashanci ne. Abu na uku wanda ke sawar Afirka ba ta ci gaba shine karancin ilimi. Mu faɗa mu kanmu gaskiya, idan yanzu ka tafi a cikin ƙauyukan nan zaka tara ba su da ilimi a can, ko kuma ko da suna da ilimi amma kankani ne. Alhali abu guda wanda ke daga al'umma domin ganin cewa kun ci gaba sosai shine kasance a cikin al'ummar ku a samu babban kashi wanda yake su suna da ilimi, sun yi karatu, sun san abubuwa waɗanda ko da wata matsala ta gito za su iya maganin wannan abin, domin me suna da sani akan wannan abin, ko kuma ce suna da ilimin kere-kere da dai sauran abubuwa. Domin mun san da cewa ɗaya daga cikin abin da kuma ke sawar arzikin ƙasa ya bunƙasa shine ya kasance akwai kamfanoni a cikin watan ƙasar. Ta dalilin waɗannan kamfanoni za a iya samar da kuɗi, mutanen wata ƙasa za su iya zuwa sayan wannan abin domin ganin cewa sun tafi sun yi amfani da shi, amma me babu wannan abin a can ƙasar su. A ƙasar ku ne ake samun wannan abin. To me yasa ake samun shi a ƙasar ku? Saboda kun nemi ilimi, saboda kun samu mafita akan wannan abin. Karancin ilimi na ɗaya daga cikin abin da ya sa Afirka ba ta ci gaba. Idan ana so a ci gaba ya kamata a ce an samar da makarantun ne a ko'ina da kuma malamai waɗanda suke sun ƙware sosai wajen iya karantarwa, domin mu sani karatu daban, iya karantarwa ma daban. Ba wai don malami yana da ilimi sosai bane zai baka tabbacin cewa ya iya karantarwa. Wani malami bai da ilimi sosai amma me ya kware wajen karantarwa, sai kaga idan ya zo ya maka bayani akan wani abu zaka fi fahimta sosai fiye da a ce wani babban malami wanda yana da ilimi amma bai iya karantarwa ba shi ya zo ya ma bayani akan wannan abin. Waɗannan ababe ya kamata mu iya bambance su. Karatu daban, iya karantarwa ma daban. Akwai wasu malamai sun iya karatu sosai amma me ba su iya karantarwa ba. Wannan ne yasa sai ka ga wani bi ɗalibai suna korafe suna cewa su ba sa gane abin da ake faɗa a cikin makaranta, alhali shi kuma mai makarantar yana ganin cewa ya samu malamai ne waɗanda suna da ilimi sosai. To ya kamata ka sani ilimi daban, iya karantarwa ma daban, mabambantan ababe ne. Abu na hudu da ke sawar Afirka ba ta ci gaba shine son rai. Mutum yanzu duk abin da yake son shi ya fi da so ya ga cewa wannan abin ya yi shi kadai. Na ina magana ne akan misali wani abu na farin ciki, ya fi da so a ce shi kadai ne zai samu wannan farin cikin. Matukar shi ya samu farin cikin, matukar yana cikin annashuwa da kuma jin daɗi, to ko da ma duk sauran mutanen garin za su shiga ne cikin matsala, shi wannan bata dame shi ba. Idan shi dai zai yi sama, to ko da ma duk kowa cikin garin zai yi ƙasa ne, duk wannan bata dame shi ba, matukar shi ya ga cewa ya yi sama.
alhali a can turawa ina ga muku ba haka suke ba. Su kokarin su shine su ga cewa sun ci gaba tare. Mutum wai ba zai zo yayi wani abu ba don ganin ci gaban sa shi kadai, a'a yana yi ne don ganin cewa al'umma ta ci gaba gaba daya. Haka ne su suke a can, amma mu a nan Afirka na lura cewa aka san abin da suke ne muke, wannan ne yasa ba ma ci gaba. Matukar muka kwaikwayi abin da suke, na ina magana ne akan abin da ya shafi ilimi da dai sauran ɗabi'u, ba na magana akan al'adunsu da dai sauran ababe, ina magana ne akan ilimi da kuma ɗabi'u. Idan muka kafa wannan a cikin Afirka sai ku ga cewa mun fara samun ci gaba kaɗan da kaɗan. Amma me ko da mun yi duk waɗannan ababe ba za mu iya samun ci gaba ba, domin yanzu ku sani ci gaban ƙasa yana farawa ne da mutum guda. Matukar kana son ka canza duniya to ya kamata ka fara canza kanka, in yaso sai ka fara ambaton saura ganga kana jan su zo su ma ku yi aikin tare. Amma ba za ka iya tsaya ba ka ce kana son ka canza duniya, kana son ka samar da ci gaba a Afirka, alhali kai da kanka baka canza kanka ba, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kar ka ce wai kai kana shirin wata jama'a ce, kana shirin ka ga cewa ka tara wata tawaga domin ganin cewa kun yi aiki tare, a'a ka fara wannan aikin kai kadai, yau sai mutane su zo su fara taya ka wannan aikin. Idan mutum ya ga cewa ka fara wani aiki, wannan ma zai bashi kuzarin shi ma ya shiga ya fara wannan aikin. Ba wai ka tsaya kana ta surutu ba, ina so in yi abu kaza, ina so in yi abu kaza, amma me ina shirin wata tawaga ce, a'a. Canza duniya yana farawa ne da canza mutum guda, kuma shine kanka. Sannan kuma ɗaya daga cikin dubarun turawa yadda suke suna zuwa suna ɗibar arzikin ƙasashen mu shine su zo su samu wani babban mutum, ko kuma su ga wani mutum wanda gaskiya yana da alaka da abin da suke son samu, su zo su liƙe masa baki. Idan na ce liƙe baki, su ba shi wasu maƙudan kuɗi, su manyan kuɗaɗe, sai zo kawai ya yi shiru da bakinsa, su zo su ɗebi abin da suke so su gama su tafi. Wannan ita ce dubarar su. Kuma abin kunya sai ka gama ana amfani da shugaban ƙasa, wani minista ko kuma wani mutum da mai aikin gwamnati don ganin cewa an ci amanar ƙasa. Al'ummar ƙasa ta zo ta zaɓe ka don ganin cewa ka samar musu ci gaba gaba ɗaya, amma kai kana samar ma kanka ci gaba, su kuma al'umma kana maida su a baya. Wannan abin bai dace ba. Abu na biyar da ke saka Afirka ba ta ci gaba shine tsoro. Kwarai muna da tsoro sosai a nan Afirka. Ɗaya daga cikin abin da ke hana mu mutum yin wani abu shine tsoro. Yana tsoro idan na yi wannan abin fa za a zo a kama ni, za a zo a yi magana a kaina, za a gaya min wani ya haukace da dai sauran ababe. Duk wata siffa ta tsoro mutum zai fara tunani akan wannan abin ne tun ma wai bai fara wannan abin ba. Mutum tun bai fara abu ba ya fara ganin abin da zai faruwa. Tsoro kirkira ce, wato tsoro kai ne ke kirkira ma kanka wani abu wanda ma bai ma faru ba. Haka ne abin ke tafiya. Duba fa lokacin da kake cewa kana jin tsoron abu kaza, shin wannan lokacin wannan abin ya faru ne? Wannan abin bai faru ba, sannan kuma babu tabbacin cewa wannan abin zai faru. Kenan kai ne ke kirkira wa kanka wannan tsoron a tattare da kai. Tsoro ba wani abu bane ba, duk abin da zai same ka ba makawa sai ya same ka, ba za ka taba iya gujewa kaddarar ka ba. Kuma waye kai, duk iya dubarar ka ba za ka taba iya gujewa kaddarar ka ba. Duk abin da kake son yi daga yau, cire tsoro, fara wannan abin. Duk abin da zai faru ka dama zai faru da kai ne, kuma duk abin da ba zai shafe ka ba, to ko da ma mutanen duniya gaba ɗaya ne sun zo sun taru domin su ga cewa sun nema wannan abin, matukar ba a rubuta ma cewa wannan abin zai same ka ba, ina nufin ba kaddarar ka bace, to wannan abin ba zai taba samuwar ka ba. Ya kamata ka rike wannan domin ka cire tsoro daga cikin ranka. Abu na shidda wanda ke saka Afirka baya shine hasada. Muna da hasada tsakanin mu, duk da cewa akwai wani nau'i na hasada wanda shi ya kamata a ce ma muna yin shi, amma shi zan ga muku shi nan zuwa 'yan mintuna. Amma nau'i na farko na hasada wanda shi bai dace ba shine idan kaga dan uwanka ya samu wani abu na farin ciki, misali ya samu mota, yayi kuɗi, yayi aure, ya gina gida, kai kuma sai ka koma ganga kana hasada, kaga cewa wannan abin ya zo ƙarshe, kaga cewa wannan abin an zo ƙarshen, wannan abin ya zo an rusa masa wannan abin. Wannan shine burinka, domin kana ganin cewa kai ta kaka kai baka samu wannan abin ba, amma shine zai samu. Wataƙila ma ka fi shi shekaru, wataƙila ma ka fi shi dabara, amma me kai baka samu wannan abin ba, shine ya zo ya samu. Wannan abin ne yake ma kai a cikin zuciya, don haka burinka shine kaga cewa wannan abin nasa ya zo ƙarshe. Shine yanzu sai ku ga idan ɗan Afirka ya zo da wani sabon abu, ya zo da wata sabuwar technology, ko kuma ya fitar da wani abu wanda yana da matukar muhimmanci a cikin al'umma, shi wani wanda a ganga kokari yake ga cewa ya zo ya lalata wannan abin domin ma a daina ma jin sunansa kwata-kwata. Shi tsoro yake ji an ce sunan dan uwansa ya ɗaukaka a cikin duniya, amma shi ba. Wannan abin ne kawai ke damunsa. Mai hasada dama bai da wani abu. Mai hasada mutum ne mara tunani wanda gaskiya shi bai san inda rayuwa ta dosa ba. Dan uwanka ne fa ya zo da wani abu na ci gaba, maimakon ka zo ka taya shi murna idan ya ci gaba, tamkar ku duka ne kun ci gaba, amma kai kokarin kake kaga cewa shi ya faɗo. Kai kana cewa kanka ko dai a ci gaba tare, ko kuma duk a faɗo, ko kuma kai ka ci gaba. Kun gane abin?
kai kana yi masa hasada, kana cewa ku a ci gaba tare ko kuma duk a faɗi tare ko kuma kai kaɗai ka ci gaba amma kai ba za ka yarda ba shi ya ci gaba. Kun ga kenan mai hasada mutum ne mara tunani, mutum ne wanda yake wawa ne. Nau'in hasada na biyu wanda shi ya kamata a ce mun yi shine wato idan kaga mutum misali mu ɗauka cewa a cikin karatu ne kaga misali yana da ilimi sosai, kai kuma yanzu sai ka ji hasadar cewa okay gaskiya kamata a ce ni ma na yi ilimi kamar yadda yayi. Wato ka shi ciwo dan uwanka yana da ilimi amma ciwon da zaka ji shine wannan ciwo ya baka kuzari kai ma ka je ka nemi ilimi. Dan uwanka ya zo da sabon abu sai ka ji ciwo kai hasada cewa dan uwanka ya zo da sabon abu, okay kai ma zaka zo da sabon abu. Ba wai kai hasada nashi ya rushe ba amma kai naka ya ci gaba, a'a kai hasada nashi ya tsaya a nan inda yake amma kai ma kai naka. Wannan nau'i na hasada ne wanda ya kamata a ce mun yi shi gaba da idan gaskiya muna son ci gaba. Kuma gaskiya idan muna irin wannan nau'i na biyu na hasada za ku ga cewa mutane sun fara ilimi, mutane sun fara ci gaba kaɗan da kaɗan. Domin idan mutum ya ga wane ko kuma abokinsa ya abu kaza sai ce okay ni ma sai na je na yi. Dan uwansa ya gani shi ma ya ce okay ni ma sai na je na yi. Mutanen waga ƙasa su ga cewa mutanen waccan ƙasan sun yi wani abu su ce okay mu ma sai mun yi. Mutanen wata ƙasa na da ba su ce okay mu ma sai mun yi. Da kuma ci gaba da kaunar na wasu, wannan shine nau'i na hasada wanda ya kamata a ce duk mun same shi idan gaskiya muna son ci gaba. Abu na bakwai wanda ke saka Afirka baya shine rashin hangen nesa. Bature ne wanda zai zo ya yi wata shibika ya shibka wata bishiya amma ba wai don shi ya sha unar watan bishiya ba sai don jikansa ya zo ya yi wasa a ƙasan watan bishiyar. Wannan ne ya faru. Yanzu kuna tunanin sauran manyan gidajen da kuke gani a ƙasashen turai waɗanda an nan yanzu waɗanda ke rayuwa yanzu su ne suka samar da su? Ba duka bane suka samar da su, wasu iyayensu ne na da suka samar musu da irin waɗannan ababe domin suna tunanin okay idan shikokinmu suka zo mun suna cewa za su yi alfahari da mu domin za su ce iyayensu na da mutane ne masu jarumta. Amma mu a nan Afirka idan muka duba iyayenmu na da ba su bar muna wani babban gado ba wanda gaskiya zai iya sawar mu tuna da su wanda kuma zai iya sawar mu yi alfahari da su. Akwai amma ba su da yawa. Ok, kenan ina gaya muku ci gaban ƙasa abu ne wanda ke farawa a cikin kwakwalwa. Dole sai in mun wanke kwakwalenmu ne za mu iya samar da ci gaba. Akwai ababe da dama waɗanda suke sawar Afirka ba ta ci gaba, don haka ba lokaci bale ma mu iya faɗar duka gaba ɗaya. Idan kun san wasu daga cikin su ku rubuta a ƙasan comment domin ci gaban mu gaba ɗaya. Duk wannan daga Uzairu ne, ku ci gaba da neman ilimi har izuwa numfashin ku na ƙarshe. Kada ku taɓa daina koyo.